Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanka zuwa AAK One Engineering Arewa Computer. A yau kun san me bidiyon mu zai dora akai? Yau insha Allah zan koya maka ya za a kai ainihin replacement computer battery. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan koya maka ya za idan computer ka na battery ya mutu ya za kai replacement din shi. So tare da dama za ka ga mun je mun siyo computer ba ta rike caji ko kuma ainihin ka nemi battery ma a kasuwa ba ka rasa ya za ka da shi. To da way akwai hanyar da zan nuna maka yau insha Allah kai ainihin replacement na computer battery. Insha Allah in dai kai ɗalibin computer ne kana bibi da ni a cikin wannan bidiyon, insha Allah yau zan koya maka ya za ka kai computer kai mata replacement ainihin na battery. Amma da Allah kafin shiga cikin wannan bidiyon roƙo nake dan Allah ku taimaka ku yi subscribing sai ku share wannan bidiyon saboda ku amfana. Duba da aka yi zaga ainihin technology ya mana karanci a Najeriya, ba mu da kamfanin da kirkiran mana batirin kwamfuta ko kuma makamancin haka, to sai ga wasu abubuwan idan suka mutu ba za mu iya gyara ba sai dai mu ce mun canja sabo. To ya kamata gaskiya mu tashi tsaye akan technology yadda za a yi mu koyar da mutane ya za a yi su ainihin gyaggyara abubuwa su design din su kuma su zama mai kamar sabo. Da farko dai za ka ga ai wasu abubuwan ma ba wai iya su ne ba za mu ba, rashin ba mu abin muhimmanci ko kuma in ce ma rashin tunani akai mai tunanin me ya kamata mu yi, sai ga abin ma mun rasa ta ya za a yi mai amfani mai aiki da shi. To insha Allah da a cikin wannan bidiyon zan koya maka ya za ka kai replacement. Ma'anar replacement ka canja wani mutacce ko ka canja wani sol wanda ka san ya mutu ko kuma wani sol ɗin da ke da shauran ƙarfi ka ciccire ka haɗa wani a ciki. To insha Allah zan shiga cikin wannan bidiyo kuma zan nuna muku ya abin yake kasance. Ka biyo ni a cikin bidiyo kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da zuwa AAK wannan injiniyarin Arewa Computer. Yau insha Allah dai zan tafi ainihin nuna maka ya za ka kai ainihin replacement na battery. Duba da ake za ga wasu sol guda ainihin shida, kuma shida in ka duba guda 12 kenan. To wa'annan sol ɗin akwai sol ɗin da suke da matsala, akwai sol ɗin da suke lafiya lau. Wani sol ɗin za ga yana lafiya lau, sai kuma ainihin kan battery ne yake da matsala, ma'ana wannan panel ɗin da zan ɗauko yanzu nuna maka shi ne yake da matsala. Bari tukuna in yi measurement, ma'ana in auna wa'annan batiran tukuna in ga a ciki wa'anne ne suke da wuta wa'anne ne ba su da wuta. Wannan sol ɗin ɗaya kansa ya riga da ya ƙone, amma kuma ɗaya kan yana ne lafiya lau da shi ba rike batiri. Ok, bari in auna wa'annan magani. Bari in sa ta a ainihin voltage. Ka san akwai DC akwai AC. Ka kai ta AC ka kawo yana rubuta DC, ka gani wannan a AC ta DC take ko? To wannan kaga 2.0, 1.9, 2.2. To wayannan batiran ba za ka taɓa samun su yi maka quality ba. In har batiri bai kai 3 point wani abu ba a cikin batirin kwamfuta, gaskiya ko kada ka yi replacement zai baka ma'ala. Haka wanda wannan na 3.80 kusan 4%. Bari mu gana kusa da su. Sorry, na yi blocking. 3.80. So wannan batiran lalle kaga kenan kusan 3.7. Kenan wayannan batiran na da kake ganin su jajayen da nake nuna maka, wa'annan jajayen batiran su suke da wuta, wa'annan ina auna su na same su ba su da wuta. To me ya kamata in yi? Wa'annan jajayen da kake gani ba, ainihin wannan risal nasu na saman kansu wanda suka fashe, kes nasu ya fashe, sannan kuma suna da matsala. To me matsalar su? Kes din da yake da matsala zan yi ainihi da su, ainihin fani da su da ainihin cire wannan ainihin kawahon batiran nan. In na cire su sai ya replacement mai cikin wannan bakin batiran na fasa. Shi wannan batiran na auna batiran na gansu sun kai 1.3, 1.0, 1.30. To kaga kenan idan har battery na 1 bai kai 3 ba, tunda 33 voltage ne each one, ma'ana duk ɗaya wannan battery na kake gani yana kaiwa 3 voltage. Idan har za ka replacement ka gwada battery ya kai 2 point, to akwai matsala zuwa 1 point. Son samu duk kwaɗayan ka cire ka auna shi ya baka 3 point. To abin da za ka yi a nan gurin ba, sai ka kula da kyau. Idan ka cire ainihin wancan cell ɗin, kamar yadda kake gani na ƙoƙarin cire wannan cell ɗin, na cire wannan red wire, kaga jan waya ce ai wannan ta farko ta fara nan gurin, ita ce ake kira da art. To lalle ita ce wannan wajen waya, in ka cire ta nan gurin ita ma ka zo ka cire ta kai replacement ɗinta a nan gurin. Ita ma ainihin wannan green ɗin da kake gani, wannan yellow ɗin nan, ita ma in ka cire ta sai ka maida ta nan gurin. Kowace waya in ka cire ta ka tabbatar da ka maida ta daidai inda ka ciro ta, saboda idan kai mistake za ka iya samun matsala, ko kai ƙona kwamfutar ka ko kuma kai a karan kanka ka ƙobare. Don wannan batirin yana da haɗari, in ka iya haɗa su ba daidai ba suna iya fita kamar bullet, za ka suna fita, suna ainihin fita kamar ana harba bindiga, suna da mugun riski wa'annan batira. Lallai wajen replacement ka tabbatar da cewa aikin ka kana da mita kuma ka tabbatar da kai daidai. Kada ka manta kana AAK wani hannun injiniyarin Arewa Computer. Dan Allah ku yi mana subscribing, sannan ku yi mana share wannan bidiyo. Abin da nake so in gaya ma, a duk lokacin da computer ka batirin ta baya rikewa, idan har kana so ka yi replacement, ka nemi petroleum. In ka nemi petroleum sai ka saka shi a cikin sirinji,
daidai kafan nan ta bakin da aka rufe in ka sa sirinji ka tsaya wannan ainihin mai na petroleum insha Allah ka bashi a few minti zaka bare shi cikin sauki a cikin hannu kaka ce zaka fasa saboda mai kada bidiyo ya fiye muku tsayi isa ban tsaya na bude muku batiri a gaban ku ba a already na riga na bude shi na riga na bude batirin to ina son ga maka za ka bude batirin cikin sauki idan zaka bude cikin batirin zaka samu sirinji ka zo petroleum sai ka samu bakin sa inda aka yi coupling din sa ka zagaya kana zuba masa ka zagaya kana zuba ka tabbata ka zuba sosai sai ka aje ka bashi a few minti insha Allah ka bashi a few minti kana zuwa ka bara shi kamar gyada za ka ga ya bare da kansa in kace kuma ba ka yi haka ba to lalle ka za ka iya bata kesin za ka iya bata kesin din computer kuma ka je kai damage din ainihin kesin din har kai replacement din kuma yanzu ka kasa rufe shi okay abin da nake so nuna maka yanzu anan gurin wannan salt din da nake cirewa wayannan jajayen su nake so in amfani da su saboda wayannan salt din da nake da su suna da matsala abin da zan yanzu din ina ciccire wannan soda ayon da nake amfani da shi kowa ya san sodarin ayon shine abin da in ka cire kaga yanzu ina cire kan wannan ba na cire haka sai in janye shi yanzu kaga na janye wannan ainihin head din wannan kan yana da matsala shine ainihin makasudin samun matsala wannan batirin wancan panel din shike da matsala saboda sol din suna da lafiya lau to tunda hi sol din lafiya lau suke shi kuma wannan kan yana da kyau shi kuma sol din ba su da kyau to kaga kenan zamu iya cire wannan sol din mai amfani da wannan sol din da yake da amfani yanzu gashi nan duk da rike gani wasu wayoyi ne guda 4 zuwa 5 ko 6 zaka cire ka tabbatar da ka san a ina ka ciro su kuma ka tabbatar da ka san ina zaka mai da su kuma kafin ka yi ka tabbatar da cewa ka auna batiran da zaka yi amfani da su lalle su kai 3.0 wani abu voltage idan ba su kai 3 kuma dukkan su zo su tabbatar da sun kai 3 in ka ce zaka sa mai 2 a cikin 3 gaskiya abin zai baka matsala ainihin replacement ɗinka ba zai ba kada ka manta kana AAK one hand engineering arewa computer dan Allah ku yi mana subscribe sannan ku yi mana share din wannan bidiyo so abin da nake so yi ma a nan gurin ba na riga na cire wancan sol din na kuma gaya ma matsalar wannan batir so na kuma auna ma a gaban ka gani wayannan batir da kake gani a hannuna su ne masu marasa kyau 1.0 2.0 1.30 a 1.3 to kenan aga ba za su yi min aiki ba duka sol din sun gaji to abin da za a yi anan tunda kaga wannan kan shi ma nake nuna maka ka gashi wannan kan shi kuma wancan lafiyar salau kansa ne yake da matsala ma'ana wannan palitin da nake daukowa dan koran kan shi ya riga da ya dan yi bone wasu aisuka sun riga sun kone babu yadda za a yi amfani da shi domin kun aje a jefar da shi to kai kuma kana ainihin yadda zaka yi replacement yake je ka kwashe sol din wancan din ga kwashe wancan sol din yake zo ka saka a cikin batir wanda yake shi ya riga da ya gaji ka tabbatar da in ka riga kai aikin ba ka dan samu salatifin ka dan melting din wayannan abin dan saboda ka sa hada maka touch ka zo kuma yi ka saka kamar yadda zan yi haka za ka gani dan Allah ka ba hankali kai coupling in kai coupling din sa sai ka je kai plugin din shi a system kafin nan in kai plugin din shi a system sai ka tabbatar da cewa ya aikin ka yayi ko bai ba sannan ka tabbatar da kai plugin din shi a computer ka gani yayi adin caji ko bai adin caji ba yanzu abin da nake so nake na riga na cire wannan replacement namu ma mai sauki ne wani in za mai sauki wani ba ma zai ba mu wahala za mu gwada mu ga gefe farko za mu samu 3 voltage tsakiya mu samu 2.0 voltage kuma gefe can mu samu ainihin 3 voltage daga ganin tsakiya ne suka mutu to idan kuma tsakiya ne suka mutu to idan muka samu irin wannan problem za mu damu muku bidiyo ya zaka ku fara na tsakiya kuma ku cire su sannan kuma ku zo ku maida na wasu a ciki kada dai ka manta kana aiki wani hannun injiniyar arewa computer wannan replacement tabbas zai ba mu sauki sakamakon da duka sol din muka canja ba ɗaya muka cire ko guda biyu ba idan ya kasance ɗaya za mu cire ko guda biyu to kaga abin da nake gaya ma ba bakin wannan gurin da kaga ina sawa dan nan gurin ba to shi zaka zagaya da fetur ma'ana in yana kofin kaga yadda nake zagaya ma nake nuna ma da hannun ko to zaka samu sirinji haka ka tsiyaya wasu fetur a ciki ka zuka sai ka zagaya batirin ka zagaya shi sai ka bashi a fiye minti insha Allah da kansa zai bude zaka ji shi ya bude a hankali so wajen kwafinin din batiri ka tabbatar da kayi hakuri ka ba a hankali kuma ka mai da hankali ka tabbatar da ka mai da komai daidai da duba da aka yi da an kace za ka yi ainihin kwafinin ba daidai ba to batirin in ka zo ka sashi a cikin system nan ma zai dinga yin hook ko kuma ya zo nuna maka san bai daidai ba sai ka ba a hankali ka wannan process din da ka ga ina yi kai kwafinin din shi ya koma neat ba sai ka sa masa swaglu ba ko kuma sai ka sa masa wani samcin wani abu haka ba in dai ka sa shi ka bare a hankali ka mai da shi to in ka tashi mai da shi ma ba za a san ka bare ba wanda yake da iya san aikin ya san cewa an bude shi zai iya gane cewa an yi replacement na battery kada dai ka manta kana AAK one hand engineering arewa computer in Allah ku yi mana subscribe din wannan bidiyon ku share din saboda kowa ya amfana okay abinda nake yanzu ina dudduba by side ina ne bai shiga daidai ba to kai ma idan kai kwafulin haka zaka zo ka ta duba a hankali kaga ina ne ka sa ba daidai ba ka bare ka maida inda ka tabbatar da ka sa ba daidai ba to ka bare shi ka maida shi inda ka tabbatar da cewa ka sa ba daidai ba to ka bare shi ka maida shi wannan replacement din battery da ka gani nayi ko replacement battery ne wanda yafi kowanne sauki tunda duka sol din maka canja
mun canja duka sol ɗin ne. Wannan computer HP 655 ko 656 duka da ɗaya ne. Kaga wannan dai 655 da 650 duka computer ɗaya ne, AMD ne da Intel. To abin da nake so in gaya ma dai dukan yawancin computer za ka yi replacement na battery, in ka bude su ka tabbatar da ka fara auna batira. In ka auna batira ka ga duka sun baka 3 point something voltage, to kai ainihin checking din wannan ainihin panel din da suke regulating din wuta. To wata ran ana samun matsala ba batiran ne ba sol din da suke da matsala ba, ainihin wannan panel din shi ke da matsala. To a cikin panel din kana da irin shi din zaka iya replacement ko kuma da aka wata idea a tattare da kai wacce zaka iya ko kuma wacce mu za mu koya maka sai ka iya bi wannan process din sai ka replacement. Kaga yanda na mai da wannan batirin kaga ya kuma neat. Abin da zai rage min yanzu zan zo in nemi ainihin in kunna in gani inda akwai caji a cikinsa. Kaga yanzu na kunna babu caji a cikinsa, to me ya kamata in yi? Sai in zo in ɗau caja ya kamata in nema, tunda na kunna yanzu haka na tabbatar da jiya bai yi ba. Bari in je in ɗauko caja sai in yi plugging. Okay, bari sa bayan password 1 2 3 bari computer din ta gama booting. In ta gama booting sai in ga ainihin replacement din battery da nayi yayi ko bai ba. So tari za ka yi replacement battery ka zo ka samu sa'a ba ka samu ainihin nasara ba ko kuma an samu wata matsala, to sai ka koma. Amma yanzu still za mu gwada maka dan mu san a wacce muke ba. Za mu gani idan yana adin charge shikenan, in kuma baya adin charge daga nan za mu gane. Farko abin da ya kamata kai idan har kayi replacement ɗin battery, bai zama lallai da kayi replacement ɗin battery ya kawo direct ba, in dai ba har battery suna da caji ba. Sai kai kokarin ainihin plugging ɗin charger, ko da a minute ne in kai plugging ɗinsa za ta iya boosting ta ainihin flashing ɗin cewar an yi plugging ɗin caji, za ta iya setup ɗin wuta gabaki ɗaya. Sai wuta ta sai ta gaba ɗaya kana daddafawa ko da ka cire charger ma insha Allah zai iya ainihin boot. Daga nan sai ka je ka duba gani kai plugging ka gani shin yana iya adin ko baya adin. Kada dai ku manta kuna AK wani hannun injiniyan Arewa Computer. Allah ku yi mana subscribing sannan ku share din wannan bidiyo. Dokar da zaka bi kai replacement din battery kenan. Okay, so bari mu turn din camera. Yadda za mu gane ainihin battery yana aiki. Wonderful. Sorry, bari in zoom in ainihin da battery yake. So bari mu plugging din charger sosai. Okay, mu gyara bakin charger. So bari using arrow in nuna mana ainihin percentage na wannan battery. Kaga yanzu ga hidden charge yana tafiya. Ya shi ya ce mana available plug-in charge. Sorry, bari in gyara camera. Sorry, ina son ya zoom in ɗin bakin inda batirin yake in ga percentage nawa ne. Sorry, muna da 7%. Okay, sorry, ina ƙoƙarin gyara kyamara saboda ku ga me nake yi, ga ainihin batiri na adin ko baya adin. Okay, in ka lura kaga batiri na caji, gashi na ana aro kafin shi na caji, gashi na ya kai 8%. Wonderful, alhamdulillah. Wannan batiri da na yi replacement bana raba ɗaya biyu insha Allah, ko na riga na wuce gurin. Wancan batiri da yake da problem da ya riga da ya mutu, mai kwanna na sai batiri 8,000 ko 7,000 ko 6,000. So idan na da ainihin dead battery wanda nake na ganin yana da matsala, sai in yi replacement ɗinsa. Da wannan na kawo ƙarshen wannan bidiyon, sai kun ji ni a bidiyo na gaba insha Allah.